arewa, mu so juna 'yan arewa, mu daina zamba. Asalinmu yana cikin arewa, zuri'a ta tana cikin arewa, kai mana kana cikin arewa. Me ke faruwa arewa? Ana ta kisa da sace 'ya'ya, wasu manya sun yi gum da baki. Wayyo Allah uwa arewa, 'yan arewa, mu so juna 'yan arewa, mu daina zamba. Asalinmu yana cikin arewa, zuri'a ta tana cikin arewa, kai mana kana cikin arewa. Me ke faruwa arewa? Ana ta kisa da sace 'ya'ya, wasu manya sun yi gum da baki. Wayyo Allah uwa arewa, ina za mu je mu fake 'yan uwa a jeje mu, a ceto na tsakaninmu, 'yan uwa mu ceci junanmu. Wayyo Allah gatan ko da 'yan uwanmu ke bada mu, ana ciniki akan abun duniya. Wayyo Allah gatan na san asalin mu can jarumai ne a farko ko a tarihi. 'Yan arewa, mu so juna 'yan arewa, mu daina zamba. Asalin mu yana cikin arewa, zuri'a ta tana cikin arewa, kai mana kana cikin arewa. Me ke faruwa arewa? Ana ta kisa da sace 'ya'ya, wasu manya sun yi gum da baki. Wayyo Allah uwa arewa, wai shin me ke faruwa ƙasata? Wayyo Allah uwa arewa, Najeriyan mu an saka mu kungo, mu 'ya'yan talaka mu ake kashewa. 'Yan bandit na cikin arewa, Boko Haram na cikin arewa, Lakurawa na cikin arewa, kuma dukansu kaf cikin arewa. 'Yan arewa, mu so juna 'yan arewa, mu daina zamba. Asalin mu yana cikin arewa, zuri'a ta tana cikin arewa, kai mana kana cikin arewa. Me ke faruwa arewa? Ana ta kisa da sace 'ya'ya, wasu manya sun yi gum da baki. Wayyo Allah uwa arewa, tun a mulkin Janaral Buhari na yanzu Ahmad Tinubu, Binta Musa BENA sai mun faɗa. Ina da dalili masu kwari, a me son ji ya bani kunnansa, za ku sha bayani mai hujja. Tukucin na amini ne, turan da Tinubu ya fara mulki, Binta Musa na bibiye shi a ka'ida na constitution. Tinubu ya kula arewa, don dai a kula da yankunanmu, dukiya da lafiyarmu, kasar noma da ke arewa, da ma kiwon da ke arewa, su mukamai manya 'yan arewa ne. Allah sarki, babban ministan tsaron mu dan arewa ne. Wayyo Allah jinin arewa, ko karamin ma shi ma dan arewa ne. Ai dan nan zamfare ne Binta Musa BENA. Security advisor mu dan arewa, chief of defense dan arewa, mataimaki shugaban kasa arewa. An gaishe ka dan Maiduguri. Budget and planning shi ma dan arewa ne. Ai dan nan jihar ku ne Binta Musa BENA. Duka wai don su kula da lafiyar mu, sai ku kara himma, manyan ƙasa ku kara himma. Talakawa a ba mu wadawa, je gona bidar abinci, direbobi a ba su hanya, su je jigilar bidar abinci. Wasu fulani na cikin damuwa, batun kiwo suna fargaba. 'Yan kasuwa su je su sawo su sai da kaya. Ayyo Allah, Najeriya haye, Najeriya muna cikin damuwa, mu rasa 'yancin walwala. A ceci 'ya'yanmu na Baga, a ceto 'ya'yanmu na Naija. Wi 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 asila, wi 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 asila. Hayye, wa wa wa, asila, hay wa wa wa, hayye. Tilagidama, Najeriya ambacho tilagidama, ambacho tilagidama, Najeriya ambacho tilagidama, ambacho tilagidama, Najeriya ambacho tilagidama. Muna kira gare ku matasa, muna kira gare ku, mu daina halin da ba namu ba, cin zarafi da bace-bace ga manyan ƙasar Najeriya. Kaya mu dinga sanya lura, mu bar zagin shugabanni, haka baya cikin halin arewa, ya saba matarbiyar
arewa mu dinga taya su yin addu'a don nasarar ci gaban kasar mu. Matsala ta ciki tana ga hanjai asilo asilo hayye asilo tila gidama Najeriya ambato tila gidama ambato tila gidama Najeriya ambato tila gidama hayye asilo goge ambato jinna asilo goge an arewa asilo ka share kukan arewa arewa hayye arewa wayo Hello Nigerians, why are we trying to forget that we are the giant of Africa and also the heroes of Africa? I am hereby to call the leaders of Africa and also the leaders of our nation, that is Nigeria. Muna fuskantar barazana a ƙasar nan tamu. Me ke faruwa ne? Muna kira a gare ku, ƙungiyoyin 'yan siyasa, ƙungiyoyin addinai da dukkanin kabilun da ke cikin wannan ƙasa tamu, da ku haɗa kanku a ceto wannan ƙasa daga halin da take ciki. Please bring back our student girls and all men and female that has been adopted by government. Ƙasar mu tana cikin haula'i. Muna godiya da kokarin da kuke yi, amma ku ƙara himma. Ba mu da gata, Allah ne gatan mu. Shi ya wakilce ku da ku zama shugabanni zuwa gare mu, mu kuma mu zama masu biyayya zuwa gare ku. Allah ya ba ku ikon cin nasara ga wannan jarabawa. Amin. Tila gidama Najeriya ambato tila gidama ambato tila gidama Najeriya ambato tila gidama ambato tila gidama Najeriya ambato tila gidama muna kira gare ku matasa muna kira gare ku ku daina